kwasa mai dan wani uban dan kwasa laki to da talauci dai gara na manga ba kai gwamna kai minista to saura shugaban kasa ba bangan bu saura shugaban kasa ba gwamna kwankwason Kano dan Musa asuwakin darbejiya uban ɗakin gambo ga ɗaci a gunsa ga hulɗa haƙora tunda ina gida ina ɗaki kwance na buɗe rediyo ina jin labarai zancen kake lallashin kake yi to kadda ka yadda sai mutsi nan Wajen ɗara ya yi ne cikin dawar baba, miya mu ɗauki zan za mu buge shi kan kai ne, uban abba gida ina motar gambo. Motar ta samu, ana yi taimaka da gida ta hora. Uban abba gida ina motar gambo. Yanda Allah taimake ka daure ka taimake mu. Yanzu kana kuɗi kana mulki. Ya zama ban je makarba ban hau mota ba har ma can girma ya cinye mai riga gahi muna makonan rigar mako Allah ya taimaki kan kusan Kano dan Musa shugaban kasar mu na gobe an ubangiji ya yarda